magana ko gami Wajen mene za ne ko magana? gami ne dai magana. A'a, magana da nake so ka ce ga abin da za ni ce. Ba kai magana. Amma da kun ga mutane sai ku bude musu ta, amma yanzu magana ta baki wata gagare ka. Me za ta? To ba a sanar da ni ba dalilin me ake wannan ɗaukar, kawai zai tashi in yi magana. To gare ka ta rage yanzu. A'a me yake ne dole sai me kai ma wannan shine malam Kabiru mai ɗaukar kaya na Masarata daga Masarata zuwa Niger ko zuwa Agada. Zuwa Niger, Agada, Maradi, Zandar, Mai, Taduwa, Kanan Bakashe, Isawan, Balbaje, Sarkin Arewa, Gidan Ango, Ɗan Kullu, duka inda mutum yake da kaya akwai su. Lambar waya ita ce 090 524 34 57. Yake Ga tana yake akwai nawa ne gari ne kai? ni dan kanan bakashe ne. Dan kanan bakashe? Dan kanan ba haka ake caca ke cikin kanan bakashe yake. ni kanan bakashe ne ke. Cikin kanan bakashe yake. Cikin kanan bakashe ne. To zai ina ne ka zo? Ban gane.